Bismillahirrahmanirrahim. Harajin tsoho. Babi na 17. Kar ku manta da like, comment and gode. Kuma shikenan Ibrahim tun daga mutuwar marigayiya shikenan aka yanke zumunci ko a waya baya samuwa cewar Hajiya. Da ike ba ma wayar ce da ni ba sai dai in yara sun zo to kuma sau tari zaki ga su ma wani uzurin ne a kansu. Cewar Baffa yana murmushi. A dai daure a dinga zumunci. Ko don zaman mutunci da amanar da aka yi, uwa uba ga yara tsakani, kaga dole an zama 'yan uwan juna, cewar Hajiya. Yanzu ma akan matsalar yaran ne muka zo gare ki Hajiya, don ki yi wa tafkar hanci kan abin ya fi ƙarfin tsawatarwar, cewar Baffa. To Allah ya sa lafiya, na ga yaran suna can wajen iso, ko da can ɗin ne aka ce muku akwai matsala, cewar Hajiya tana kallon sa. Ai watansu guda kenan da dawowa. Cewar Baffa gami da kwashe duk abin da Khadija ta je ta faɗa musu. Ya faɗa wa Hajiya. Ai ko Hajiya fashewa ta yi da matsanancin kuka mai taɓa zuciya. Ta ce, wannan karan hauka ne ya ciji yaron nan. Wani karan hauka ne ya ciji yaron nan? Ya dauko hanyar ruguza rayuwar 'ya'yan shi, wanda ba shi da kamar su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewar Hajiya cikin kuka. Hajiya, duka abin ba na kuka ba ne. Zama ne da za a yi a duba abin da ya dace a yi. Don gaskiya kan ba za a zuba ido a bari tarbiyyarsu ta lalace ba. Kar ma dai ita Khadija, cewar Baffa. Ku yi haƙuri don Allah. Kuma na ji daɗi da kuka mutunta ni, ku zo ka faɗa min. Kuma zan ɗauki matakin da ya dace. Wallahi ba ni da masaniyar ma kowace mace yake aure. Dan ni dai bai taɓa kawo ta ba, ya dai ce min ya yi aure. Ba shiri. To Ibrahim mutum kamar Sammani. Shekaru sun ja irin haka. Ta ya zan sa ran wannan shashancin yake aikatawa a gidansa? Sai ka ce jefaffe. Ta ya zai auri ƙaramar yarinya? Ta ina ko yarinya za ta iya ba yara 'yan uwanta tarbiyya? Cewar Hajiya cikin damuwa. Mama abin da muka gani kenan. Ba a hana shawaran yarinya ba, amma ya zamana yana da wata matar babba mai hankali da za ta haɗa har ita matar tashi ta kula da su, ta ba su tarbiyya, cewar Baffa. Dama ai hakan shine daidai. Kuma shi ne abin da ya dace a ce ya yi ɗin, amma ku bar ni da shi, zai zo ya same ni, cewar Hajiya. Su Baffa sun so koma bin kura a rana, amma fafar Hajiya ta hana su, ta sa sai da suka kwana. Sannan washe gari ta sa aka cika su da alkhairi. Suka kama hanyar Bunkuri, suna yaba karamci da sanin darajar ɗan adam irin na Hajiya. Zara da Dadi sun ɗaga zuwa ƙasar Ingila, cike da mafarkai masu tarin yawa da kasancewa ma'aurata. Gida ne mallajin ƙasar Najeriya aka sauke su a ciki, wanda ya gaji da haɗuwa ta kowace siga. Zara ta ji daɗin gidan nan. Ta ga gurare da dama da za su tsige furen soyayya tsakaninta da mijinta a cikinsa. Kwanan su huɗu da zuwa Zara ta samu tsarki. Ranar Dadi baki har kunne. Yana manne da ita, duk inda ta yana jin ta tamkar yanzu ne aka ɗaura auren nasu. Ya kasa bari dare ya yi shi yasa ana sallar la'asar ya janye ta zuwa bedroom ɗinsa don ya kwashi daɗi. A nata ɓangaren ita ma Zara she is fully ready. Shi yasa ba wani tsoro ko gardama ta bar shi ya gado da ita. Uncle ka bari sai dare mana. Wannan sauran sai ka ce zan gudu? Cewa Zara tana saka tana cire nashaninta daga bakinsa da ya fara sha. Ƙara kamo waye yana faɗin. Kin san period ɗin da bimbini sai kiga ya dawo. Gara in yi sauri in shiga don yadda nake jin ki Zara. Daren nan in ban ratsa ki ba, wallahi ban san ya zan yi ba. Cewar uncle yana wasa da ƙasanta. Shiru ta yi don ya fara taɓo mata inda ba za ta iya ci gaba da maganar ba. Yau wasannin da yake da ita na musamman ne, wanda ita Zara salon da ya zo mata da shi ya ƙara ba ta tabbacin yau uncle zai raba ta da budurcinta. Don a duk zamansu a baya bai taɓa mata irin haka ba. Ruwa ne ke kwararo mata ba da wasa ba, don ta kai makura gurin son uncle ɗin ya zira mata salon Diyana ɗinsa. Amma ya tsaya dogon wasa, wanda Zara abin da bata sani ba, ƙoƙari yake a bar shi ta tashi, amma ko motsi ba ta yi, tamkar ba da
mace yake ba. Hankalin dadi sosai ya tashi ganin abin da ke faruwa. Ya yi iya yin shi amma abu ya ci tura. Uncle, ka taimaka ka daure ka ci ni haka kaji don girman Allah. Ka yi haƙuri da laifukan da na yi maka a baya. Ka kauda min da wannan mahaukaciyar sha'awar da ke barazanar fasa min mara. Please, cewa Zara muryar tana rawa. Don yanzu mara ta wani kumburi take. Tana mata tsabar kamuwar da ta yi. Bakin shi harɗewa yake ce Zara. Ta ƙi tashi ne fa, na rasa ya zan yi. Ya faɗi yana miƙewa ya nuna mata yadda take kwance kamar ruwa ya jiƙa biredi. Tsabar baƙin ciki da takaici Zara fashewa ta yi da kuka don ta san kwanciya da ita ne bai sanyi. Shi yasa ya ce ta ƙi tashi. In kun rungumo ta yana ba ta haƙuri. Fuskewa ta yi daga riƙon da ya mata ta ce cikin kuka. Tana riƙe mara ta da ke mata ciwo. Wallahi haƙuri na ya kusa ƙarewa. Ba zai yi ka sa in bi wata hanya don kau da sha'awata ba. Tun da kai ba don ka ci ni ka aure ni ba. Don Allah ka sauke min. In je an auri wanda ya shirya wa yin hakan. Haba dadi, wannan wace irin cutarwa ce? Ka sa min rai kuma ka bar ni ka san ba wanda nake da shi sai kai ɗin. Ta faɗi tana kuka. Dadi ba sauran kalma a bakinsa. Hasali ma shi abin da ya hana Silindiyana ɗin tashi. Bayan yana jin feelings ɗin a jikinsa. Ya fi komai ɗaga masa hankali. Ba kalaman Zara ba. Sauka ta yi a gadon ta wuce nata ɗakin. Tana tafiya a duƙe. Don ba za ta iya miƙewa ba. Tana kuka mai sama zuciya. Ga mamakin dadi, Zara na fita a ɗakin. Kawai a bar ta tashi. Ta wani irin mahaukacin tashin. Da yake jin in bai samu dirin sa ta ba, za ta iya fashewa. Da sauri ya bi bayan Zara zuwa ɗakinta. Zaune take gefen gadon, tana ci gaba da kukanta. Jin shigowar shi ne ya sa ta ɗago ido. Aiko, da Silindiyana ɗin shi ta ci karo a miƙe, sai zillo take, kamar za ta ci babu. Wani murmushi ne ya kubce wa Zara, don abin da take so ne kuma gashi ta ga unkul ɗin yanzu. Ni ya ƙara so waye gabanta yana murmushi shi ma ya ce I'm sorry. A ɗaga min in ci da zafi na tau. Ya faɗi yana kwantar da ita. Ba mu so Zara ta ware masa ƙafafun. Ya saita. Ai kamar iska. Sai jin ta yi ta kwanta laƙwas kamar ba ita ce a tsaye yanzu ba. A zabure miki yana waige-waige. Dan zaton shi ma ficewa ta yi a jikin shi. Sai da ya kai hannunsa ya ji ta a kwance. Zaburar da ne ya sa Zara miƙewa a firgice. Don ta ga abin da ke faruwa. Ita kanta ta tsorata. Don ganin yadda abar ta mijinta ta koma. A hankali kuma a tsorace ta miƙa hannunta. Ta kamo ta tamkar ta kamo yadi. Haka take jinta a hannunta. Ɗago ido ta yi. Ta dubi dadin bakinta na rawa ta ce dadi. Kamar akwai matsala fa. Don tun da na san ka. Sannan girmanka ba ta taɓa zama haka sai yau. Ta faɗi tana ƙara kallon ikon Allah. Dadi bai ce komai ba. Don abin ya girmame shi tsame miƙe. Ya shige toilet da nufin yin wanka. Yana shiga toilet ɗin ta ƙara tashi. Shi abin tsoro ma ya bashi. A razana ya fito yana kwalawa Zara kira yana faɗin. Kin ga yadda ta kuma yi. Zara. Ya faɗi jikin shi na rawa. Zara miƙewa ta isa gaban shi. Ta rungume shi don ta fahimci. Shi ya fi ta shiga damuwa. Dadi ka yi haƙuri. Ka je ka yi wanka. Ban san ko menene ba. Amma tabbas akwai matsalar da ke faruwa. Wacce sai mun koma Najeriya za mu iya warware ta. Cewa Zara tana sha masa abar tasa. Wace irin matsala Zara? Tun daga tasowa ta har zuwa yau irin haka bai taɓa faruwa da ni ba. Ta ya hankali na zai kwanta? Cewar uncle cikin damuwa. To uncle, in baka kwantar da hankalin naka ba, in wata lalurar ta same ka fa. Ai dole ka kwantar da hankalinka. For now, tunda jiya kuka yi taron, kawai gobe mu koma gida. Ni ina ganin haka zai fi. Cewar Zara. Ni fa wallahi ba yanzu ne niyyar komawa ba. Don ban san neman da Hajiya take min ba. Don kina ji ta sa aka kira ni, wai tana nema na. Da na dawo ko gida bata amince in je ba. To na riga na canfa ni. Duk sanda ta yi min irin haka za ki ga abu ne za ta faɗi wanda sai ya ɓata min rai. Cewar dadi cikin damuwa. Ka yi addu'a insha Allah ko ma menene alkhairi ne. Cewar Zara cikin siga kwantar masa da hankali. Toilet suka shiga tare suka yi wanka. Suna fitowa sallah suka yi sannan suka fito falo.
don cin abincin dare. Washe gari suka kamo hanyar Najeriya. Gaban dadi sai faɗuwa yake, wanda bai san dalilin faruwar hakan ba. Da la'asar suka sauka a Abuja. Zara bata yadda sun kwana a Abuja ba, kamar yadda dadin ya so. Ta sa suka nufi Kedi, don ita kanta tana son ganawa da Halima, kuma tana son yin waya da Anti Maryam kan wannan matsalar da ta tunkaro ta. Suna isa Kaduna direct gidan Hajiya suka nufa first. Zara sai murna take, don yau ne za ta gana da Hajiya a matsayin matar ɗanta. Don Uncle ya ƙi kai ta, kuma ya hana ta zuwa. Tunda Hajiya ta san Zara a matsayin 'yar aminansa, kuma aminiyar jikar ta Khadija, shi yasa yake jin nauyin kai ta a matsayin matar shi. Suna shiga da fara'a Hajiya ta tarbi Zara, tana mata wasan jika da kaka, kamar yadda suka saba in sun je gunta da Khadija. Idan ki kenan Zara'u, kin mance da ni ko? A hakan ne zaki kai ni Makka da ke cewa in kika auri miji mai kuɗin? Cewar Hajiya tana rungumo Zara jikinta, wacce ita Zara nauyin Hajiyar take ji, sai murmushi kawai take yi. Uncle tsugunnawa ya gaida Hajiya, da ƙyar ta amsa masa ta kai duban ta gun Zara. Ta ce, to ke da Khadija da Halima dai, in kun tashi za ku yi aure ku auri yara kamar ku, kar ku auri tsofaffi sa'annin iyayenku, don ba za ku more wa ƙuruciyarku ba. Cewar Hajiya. Murmushi Zara ta yi bata ce komai ba, don bata san me za ta ce wa Hajiya ba. Ku gaisa da baban naki mana. Na ga tun da kuka shigo a tare biki gaishe shi ba. Cewar Hajiya. Kallon juna suka yi Zara da Uncle ɗin kamun Uncle ya gyara zaman sai ce a sanyi. Hajiya, ai Zara ita ce matattawa da mahaifinta ya aura min. Salati Hajiya ta ɗauka sannan ta ce, amma sammani kun cuci yarinyar nan, kai da mahaifinta wallahi. Ta yaya za a haɗa ta aure da sa'an mahaifinta? Haba ko da na ji. Dole a ce ba mai kulawa da yara. Kai ma ashe yarinya ce kake rono? To wallahi ba za ta sabu ba. Cewar Hajiya cikin fushi. Hajiya in kina faɗin hakan tamkar cin fuska ne. Wadda da na auri Zaran da na yi sunna ce mai ƙarfi. Da haka babu wata cutarwa da muka yi mata a wannan auren. Cewar Uncle. Zara yanzu aka dawo miki da riƙon su Khadija hannunki za ki iya riƙe su duka ki tarbiyyantar da su tamkar 'ya'yanki? Cewar Hajiya tana kallon ta. Zan iya kulawa da ƙannan amma Khadija ba zan iya ba. Cewar Zara a sanyi. To kin ga dole in za mu yi wa juna adalci. Ubansu babbar mace yake buƙata domin kulawa da marayun 'ya'yansa ba yarinya ba. To masu saurare za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.